Ki dai bari. Kin san ƙawayen nan ne yanzu ba su da amana. Laifi ta miki? Ai abin da ya fi ya fi ƙarfin laifi sai dai cin amana. Ƙawata me ta miki haka? Ai labarin ne dogon labari ne sai dai in baki kaɗan daga ciki. To fa ina jin ki. Wallahi ke kanki kin san yace nake da Fati. Wai a ce wai kamar Fati ta ci amana ta? Amana kuma yanda kuke da ita din? Ke ma dai kya faɗa. Kin san dai Fatima tun a makaranta muke tare da ita. A kowane lokaci kaf makarantar nan kowa ya san mu tare. Daga ƙarshe ma suna aka saka mana two lovers saboda duk abin da muke kaya iri ɗaya. Tare muke zuwa dare komai namu iri ɗaya. Unguwanmu ɗaya. To amma wai a ce wai akan saurayi ta ci amana ta. Akwai wani Sadiq in ba za ki manta ba na taɓa baki labarinsa. Gaskiya. Shikenan za a yi bikin ƙanwashi sai ya gayyace mu unguwarsu. Wai ashe da ya gayyace mu sai muka je ranar bikin muka gaisa da mamansu da yayyen shi da kuma ƙannensa. Muna zaune a cikin falonsu sai na bar wayata. Kin san waya? Sai na saka ki to da ke na yarda da ita sai na cire kin a wayata. Da na cire sai na bata ta ce za ta yi kallon hotuna. Ina baki labari. Ina bata ashe ni na can na tsaya da wata kanwasa mun tsaya da ke mun kwana biyu ba mu yi chat da ita ba. Sai take tambaya na muna ta hira dawo wannan da zan sai na ji ta ce maka ki saurayi take za ta tafi gida. Na ce saurayi me yake mun totun da mun tambayi su mama sun ban mu ai kamata yi mi zaman mu. Ta ce a'a ita wai tafiya za ta yi. Na ce to bari in taso sai mu tafi. Wai sai ta ce to muna tashi muna tafiya. Muna zuwa gida sai can mun tai ai wai saurayinta ne zai zo za su yi zance. Wallahi ban san ta ina ba. Akwai wata rana sai na je na samu mama sai na ce salamu alaikum Fatima tana nan sai can mun tai ai ta tafi gidan anti Bilki. Wata yayar ta ce da ke a unguwanmu ne sun ce to shikenan ni kuma irin na haka ce. Na ce bari in tashi in je in samu abokiyar hira mu hira da ita. Tashin da na yi sai na gangara ƙasar layin. Kin san me ya faru? Ina Saurayin naki? Kwarai kuwa na gan su tare. Abin nan ya bani mamaki wai kuma tana gani na da ke ta san bata da gaskiya da gudu ta fada gidan ta wuce. Yana gani na fara karkarwa ciki. Zai tunkare ni kenan na ce dakata. Ba wurin ka na so ba. Kawai na juya wannan da ni ina tafiya yana bina. To akwai ni makotan mu kawai sai na shiga cikin gida. Ina shiga matan ma take gan take cewa lafiya na ganki kamar ba a yanayi na nutsuwa ba. Na ce wallahi yawa sai na ce mata a'a tafiya ƙasa ne ina da nisa daga inda na to. Ta ce me kun kyawo a daidaita? Na ce tafiya ba ta a daidaita sau bane ina so kawai dan idan taka ni. Ta ce akwai gashi nan dukkin kwaso rana kina gumi. Ta ce ki shiga ɗaki ki je ki buɗe fridge a falo ki sha ruwa ko ki ji daɗi. Ai ina zuwa ɗakin ta ban tsaya a falon ba sai ne babban ɗakin ta. Ina faɗuwa kawai kuka mai zafi yacce kika san uwata ce ta mutu nake baki labari. Na yi kuka na yi takaici na ji bakin ciki. Ita kuma tana ma kicin bata sani ba sai da aka aiko yaro. Salamu alaikum wai wacce ta shigo ta zo. Sai ita kuma ta shigo ɗaki take ce min ki taso kin yi bako. Na ce a ce ba na nan. Ta ce wani irin haka gara ki taso din shiga ɗakin da ta yi. Ta gani kawai taso ni da ta yi lalle sai na fito sai ta yi kadde kuka kiki. Na ce wallahi zazzabi nake. Ta ce ƙarya ne in faɗa mata gaskiya. Na ce ki bar shi zan gaya miki. Lalle wai sai na fita. Ni kuma ina fita tunda na ta isa da ni fitar da ni. Kawai sai na wuto gida. Ina towa gida na je gida bakin ciki kamar ya kashe ni sai ya tafi. Da ya tafi washe gari na tashi zan tafi makaranta da safe. Ita kuma ta fito ban san ina sa ta ba. Wallahi tana gani na ta koma ta fada gida. Bakin ciki kamar ya kashe kuma
Gaskiya inda haka ne Fatima bata miki adalci ba a yanda kuke da ita ba na taɓa tunanin har za ta ci amanar ki kamar haka. Amma dai ni abin da zan ce miki bai wuce ki haƙuri ba gaskiya. To ki sai zancen da nake miki? Fatima kenan. To yanzu wallahi nake baki labari ko yanzu ma kwata-kwata Sadiq din yana kira na a waya yau jibi in na kira ya ce min baya nan wallahi yanzu ta kama yanzu ya daina kiran waya ba kwata-kwata tun suna ɓuya suna tafiya wani gurin zance yanzu har tayu a tsakiyar layin mu suke in suka gani ma sai su kashe su tafa da dariya. Ruba wata wallahi barin gari ne a tukunya saurayi na da nake so Salihu. Na me kuma? Duk sanda nake mai ya kasa fahimta. Na gaya wa abokin shi ya gaya mishi amma dai gaba ɗaya ce baya da lokaci na ke ƙarshe magana na ki ga miki yanzu ya kawo ƙanwata sadaki. Ƙanwaki ɗaya? A'a ƙanwata a gidan kishiyar baba. Ke ma dai tun da kika ji an ce wai abin na gida ne aikin san da cin amana ƙanwarki. To wai wace ma tukunna daga ciki? Khadija. Khadija? Ai. Kai, amma an yi yaudara. An yi yaudara. To ai gara wannan ma sai ki gode wa Allah tun da dai ba ai ba. Dan dai namiji guda ɗaya, ai ba za ka rasa wanda yake son ka. Ki san irin san da nake mishi bane. Duk san da yake miki, sai ke ma sai ki wuce shi. Ba gara wa abin da aka yi miki ba. Ina Fauziya gawan mu. Kin sai zuwa ce kishiyarta? Zo ki ji. Dan Allah ba. Mun shiga ukun mu. Ciao. To ba gara mu ba. Gara mu.